shekarar nan ya Allahu ka sanya in yi kuɗaɗe masu dimbin albarka da yawan da ba za ba su kare ba. In na yi kuɗi dangina insha Allah sun huta, da mama da baba kowa sai ya hau babbar mota. Yan uwa da abokaina ku tsaya ku zo ku ji gadata, zan ba wasu keke wasu mashin wasu kwasai mota. Kowanne classmate dina 100,000 duk wata. Wannan burina ne Allah ka cika mani shi in na yi kuɗi. Kullum na yi sallah roƙon da nake a wajen Allah. Burina in yi kuɗi addu'ar da nake in nai sallah. Masu ɗimbin albarka kuma masu yawa tare jimla. Me yi ne kai na san komai a wajen ka ba wahala. Buɗa mani hanyar nema na ka tsare ni da yin maula. Ka raba ni da 'yan surku gun nema na gano buɗe. Duk wasu marayun cikin garinmu dole su sa shadda. Iliminsu na ɗauke nauyi su kula kai su saman Honda. Ga abinci mai daɗi kullum zan sa ayyo oda. Makaranta na addini kowanensu zai je yayi hadda. Aikin da suke so sai sun yi shi ko da ɗan sanda. Duk abin da na furta Allah ka bani dama in yi da na yi kuɗi. Wallahi ina son aure babu kuɗi sai dai niyya. Ilahu ka bani kuɗi in samu ya mai tarbiyya, kuma mai kyan halaye mara yin fashin islamiyya. Yar fara kyakkyawa doguwa malam mai alkunya, komai take so zan mata ban mata jayayya. In kin ji kina so ce abin Allahu ka ba ɗan shehu kuɗi. Babbar matsala ce malam ka tashi baka da ko sisi. Aiko a wajen 'yan mata kauce baka da lasisi. Duk girman ɗan boko na san baya wuce ABC. Kowa na san kuma za mata nan babu batun jinsi. Ni na tsani ɗan ƙarya alhalin baka da ko asi. Allah na tuba ka yafe ni kuma Allah sanya in yi kuɗi. Shugabanni don Allah ku yo mana sassauci. Wani banzan zance auren jinsi ko iskanci. Talaka da mai zai ji da yunwa ko da tozarci. Ƙasa ta ɓaci talakawa mu fito neman 'yanci. Watakila idan da rabo ta salar haka ai mana adalci. Kun tuba ka yafe mu ya Allah ka sa ƙasa ta yi daɗi. matasa dan Allah mun rike sana'a dan tafi zaman
masu ɗimbin albarka da yawan da ba za fa su kare ba. A cikin shekarar nan ya Allahu ka sanya in yi kuɗaɗe masu ɗimbin albarka da yawan da ba za fa su kare ba. 081 0102 4963 Dan Shehu.